akwai ta dan kana jina wai ina jin ka kaga wannan lokaci da ake ciki na coronavirus din ga wallahi yana akwai matsala me kenan to ga coronavirus gashi babu kuɗi ga yunwa abinci ya muka so ya mutanen ga suka son su yi da mu sannan ga yan sanda ko ta ina an kan fito bi daka suka ya mutanen ga suka son su yi da mu a yanzu ina ganin sai dai kowa ya ta kai ne sai dai kai ta kanka kai abokina to wai baba yanzu a ji a saman fanfan da ke ta cikawa wai mutum dai samu daidai ko ya daina dai ya samu abin da dai ya dan yi dai kai baka san mi ka faruwa ba baka san mi ka faruwa ba na mi kenan ya zan ta in ba da bibiyar number ina a kwashe min kuɗi na ni ban aje ba in ba wani a kwashe sauran ayi gaba da su komai ya tabarbare ni babu inda ba ai da zarar kaga kwanaki wani dan angon mu ya bada bibiyar din shi kaga nawa aka sace mai a cikin account kusan 100,000 aka sace mai ka magana kenan komai ya tabarbare kana ma da wallahi kana ma da wallahi da za a wanki kai wanga lokaci na wayewar ko gani kana ba da bibiyar din ga ilimi ya yawaita yanzu wallahi sai a kwashe ba kuɗin assalamu alaikum alaikum salam mazaje mai Alhaji dada to a waje kana huta yawa ga breaker kana breaking din waka wani biyu ka boye shi kai gare ka babu kaya wani biyu ko na ci da fon corona virus bi ne sai yanzu in zauna haba da Allah corona virus gaibi an bude fon na gaibi fon muke zo baka sani ba gaibi tiyo shi fon ya to yanzu na yi to shago ustazu yanzu na bashi na federal government coronavirus yau ka ba kuɗin na kana wai wallahi ne da ustazu ce min daga 500 zuwa sama ni ka sanar cika miliyan 7 an cika masa successfully yayi kuma har message an ga turo min wai nan zuwa wani sati zan ga kuɗi wai baba me muke nan wai ni na yi kuɗi wai ni kai zan sai masu keke kai zan sai ma sabo a kori kura ka koma direbanci kana ganin ustazu ba a gani yana halin ustazu baka san shagon ustazu ba to kaka ce min kuma kai zaka sami keke mu bai cika mana sai ba wasu ana cika muku mana to bai to kana cika mana muke yanzu da yanzu ba ni kawo muku abin alheri ba sai mun cika ba yanzu ba ni kawo muku abin alheri ba dukkanin mu za ka kai mu ustazu kai ba wani ba ku zo cika ku zo ku ba mu za ka kai mu cika don Allah ku haɗo min wazo mana ba ni wazo ni kawo muku abin alheri an yawa ne da gaskiya kai wallahi gaskiya nake kai wasa da kai ba ku wace shago ustazu kai mu nan gaje muke ku cika kun san ku mutane na wuce gashi yanzu harkar fom ɗin ga ta hito ta coronavirus kuma ga mutane sun bazuwa ba sai an kai ba kuma ba san cewa mu nan muka ci abinci ba Allah koro Allah sai dai wasu dan zo ni in samu ko na tuwo an kwana biyu wallahi sai an hankali ba a samu ai kuna zuwa ga ustazu assalamu alaikum ustazu ya kuma ba mutane to ya cike shi ne mun zuwa dan buga ma cika mana shi bai ce ka zauna ba ko ya ce ka zauna ka da hankali ai shago don kuma ai ka san mutum mutane ke ku dan jira mu na jira an ba mu kai da wurin na mu so wallahi da wurin so kace mi za a cika ma fon din covid-19 coronavirus shi ne sun a cika ne to ka kusan yadda lamarin yake ko to sai dai kayan bayani saboda ka gani yanzu wani abokin mai jabba mu labari akan fon din gaskiya in kira gaskiya ga da aka ji nan za a samu manyan mahaukatan kuɗi shi yasa gaskiya muna dan cika shi da tsada amma kai kaga tunda na san ka zai ma nasiwa an ce mahaukatan kuɗi na za a turuwa ka ku ga mu masu kwamfuta ya kamata ce mun dan rike wani abu tun yanzu saboda da kun samu kuɗin nan kaga ba ganin kuma ko gaskiya abin da muka cika fon nan zaka ci naira 10 babu wani sauki amma kaga tunda kai na san ka sai ka kawo 7,000 kaga tsakanin da kai ba ta kana Allah ya dubo kan nan babu su ka san Buhari yayi bugu wallahi na san Buhari yayi bugu ba ga shi ya ga muku hanya mafi sauki ba wani mun dade muna cikin kai ka sani na sani amma wanga ko ji an je mun sabo cewa wanda cika kudin ne shigo sai mun cika a yanzu babu wani labari shiru wanga na ga ma kun ta dankali wanga in baka samu baka to ni zan ba kuɗin ka to yanzu ka taimaka min dai ba ga wanfa dan su wanfa Allah ya mu gaji suna tan ɗaya buge a duk wanda kaga na cika form din in bai bani 7,000 ba ban iya cika mai don haka in kana so a cika masa in kuma baka so 1,000 za su cika shi na ga maka in dai har na cika maka form din ka to baka samu ba ka to ni na ba kuɗin ka ba ka na cewa ka tabbata na tabbata mai da mala cika ne Salima Allah ya samu dace next Let the beat record. FBJ.
Baby girl, I say cool down low. Baby, wind your body, just bend down low. Baby, shake your body, just bend down low. You got to make me lose my control. You got to make me lose my control. Your love, they make me lose my cycle. Baby girl, give me one chance, and I prove to you that I must need you. Baby, when I saw you coming, your dress, they make me lose my thing. Gaskiya a daɗi wallahi na samu karori na ci abinci amma ko lalle da tare ta alamin wallahi na bi na za a yi haka ne kawai na son biya mata bukata haka ta shi kawai zai bari baurin ga tun ba su gano ba don fort ɗin wallahi duk ƙarya na dama website da ƙarya ɗaya muka bida da mun samu ko su gano da shi kasuwa ta yi daɗi zama yau sai na ji Allah ba zama Allah ba ji shi muka jira ba kana wani magana Allah ban zauna da shi na ji Allah tun ko bin da ne ba kai ka bukata ta ba ku ta zaman ku ni ban zama sai na ji Allah haba da Allah kai yawo da saka shi yau mu kai da ustadu ha na ji Allah wallahi na ji Allah kai la ilaha illallah wallahi na ji Allah da haka ji mu gani wallahi na Allah ne mai wata da haka sun gaba cika shi muka gani tun da wallahi Allah wallahi wallahi ya ga MTN na ma ke ma ai da baka iske mu akwai labari ne ni ko kudi wallahi zo ka zauna ka ji wallahi ban zama abu labari na azuba ku yi Abuja kai mun ji alƙalai iske mu ringa da zai ka iske mu ringa an ce ni ce mi na riga ku cika kuma da ku cika ba ce mi yayi kare kuma da sai zan ji Allah ya su gashi kare shi da namar ce kai baka ma ji Allah ba ya ji Allah wace mu rashin mutunci kawai ni wallahi kudin da garan ka san Allah arami su an kai bashi na ci na ta na cika COVID-19 form ustadu na mu kuma shawara da mu kuma ya mun riga mun je mu ci yanzu guda mun ka tafi mun ka ce wai mai tashi hankali yana yan namuna yan mu tashi hankali mu ɗibi sanga sangu kuma hakiya kullai to ba gaskiya an gani kai haka dan gani wallahi haka kai dan gani wallahi ka ai haka lalai inda ya ta kai kallamar da ba mu da wannan ita na kwashi gaba ɗaya ta mika mu ta mu ku hankuri kai ku hankuri yana gaskiya ban zuwa da mi zama ku gaskiya ni ban yau sai kai ba za shi ba za mu je mu mana wala ma wannan shi kake wala ma wannan shi kake dan kana san kalwa kai shi ta kula ka kai hore ba shi wannan mai tawuci ne kawai kai ku tsaya ku ja ni na dauki bayan ki nan zan hore ina zaka buga kai ani ka riga ka kwashe wajen dadi ko da ma usalla kun nama wuya shi na so ni ma ya buga ga kai da lema mai ta sai ya don me kisa zamu yi ba la'ani zamu yi to kudin mu ne ci ba ya haka so in ka kashe shawa kai ma ka ci ina ne kai ina ne an ba zai mutu ba zai wahala ne kawai ya ba mu kudin mu kawai ya ba mu ka san darajar bindigo zai ji ba da to ya ba mu kudin mu kawai yau ustazu zai ji ba da kai mu je wani shi ma wannan surutu da muke yi baya bugai amma don Allah ka wanne bugi bindigo a bari a huce shi kawo da wani a mu tashi ustazu ko wallahi ko mun shi ko malam babba na sa shaka shi kai mu shiga cikin ne mana a muna abu ka babu tsari to me yake so a yi kenan breaker you know how to break kenan zai fito daga nan kalaga na matasa yanzu yadda zai shiga in fito da shi yana fito da gudu daga mana shi kawai shiga amma kan abu ga wajen nawa mun fitowa ta kawai Allah ya daga mana shi kawai ni ka san wani abu wajen ka san ustaz akwai tozo to ni kuma ina da cewa an ga mu shi yanzu ka dogon fulana dawo na ga mu shi ba ne so sa ba wani so ba shi ne mu sai muka tsaya zuwa idan sai bai yanzu da sai ga ina na gida ne bari mu sallama ai mun kungu samai mu diba zo bai ba bishiya al ustaz idan da kana ba mutunci yau ustaz ustaz ina ta kawo ga mu da mu shiga fa bari na kunkusa so guda bai hito ba alquran ta kama a cikin namu kan da tafaddal ustaz ustaz ko bacci yake alquran sai lahiya kuna sallah da marshaka lahiya ba ga mu ba a turo ba wa'adi ya cika kace zamu tai kwana biyu za a turo kace min da kare 10 yanzu ka diba agogo ne ka kare nawa Allah da wayan ce da ga kawai kusan kun ta ne ga gari
dama abin da ga mun kudin ni na turo musu da turo ba ya ka ji kudi suna na an turo suna cikin ran ku jira ni an turo alhamdulillah kuna katan banza ba an gaya muku corona ba da gaskiya ne ala kuma kudin sana'i kun zo kuma ke wai ba ran na muku wala na zo na Lagos dan yanzu ni na yanzu mutum kai na zo mu ba duk mun kana Allah yi muku wala katan banza ku zo kuna wai kuna wani cikin ana ni ƙarya na Allah ba ina nan ai mutum shege na ya dawo